rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da warhaka. So wannan ne bidiyon mu na farko akan darasin da muka ce za mu ɗauka wanda suka kunshi cryptocurrency tun daga farko har zuwa inda ya sauwaka, wanda dai a yadda muka yi bayani shine za mu taɓo basics na cryptocurrency, za mu taɓa ɓangaren fundamental analysis, technical analysis da dai sauran ɗan abun da ba za a rasa ba. Amma dai gaskiya na fi kyautar da zaton za mu kai technical analysis ƙarshe saboda shi yana da buƙatar lokaci sosai. So a gurguje yau bidiyon mu zai bayani ne akan menene cryptocurrency. So kalmar cryptocurrency an samo ta ne daga gamayyar kalmomi na Girka da na Latin, wanda su biyu suka haɗu. Kalmar cryptos haka sai suke nufin sirri ko kuma ɓoyayye, sai kuma a Latin ɗin kurere, wanda kurere shi kuma wannan kureren yana nufin ɓoyayye. So ana iya gano tarihin cryptocurrencies ne kusan tun daga shekarun 1980, lokacin da ake kiransu da cyber currencies. So a shekarar 1983 kuma wani ƙwararren wannan masanin na'ura mai ƙwaƙwalwa ɗan asalin ƙasar America mai suna David Chaum ya fara yunƙurin samar da kuɗin intanet, wanda a wancan lokacin aka yi masa suna da e-cash, wanda daga bisani bayan ya ga haƙonsa ya cimma ruwa sai ya sauya masa suna zuwa digicash a shekarar 1995. So duk da wannan asali, wasu mutane suna ganin cewa Bitcoin shine farkon tarihin cryptocurrencies, wanda Satoshi Nakamoto ya ƙirƙira a shekarar 2009. So a ilimance kuma dole ne sai an kawo wancan mutumin, domin shine asalin wanda ya yi ƙoƙarin kawo shi me za mu ce ne, ya yi ƙoƙarin kawo shi kuɗin intanet ɗin, amma kuma da ƙarshe abun nasa ya failin. So sai shi kuma Satoshi Nakamoto a shekarar 2009 ya ƙirƙiri Bitcoin a matsayin cikakken tsarin samar da kuɗin intanet. So an yi rijistar domain na Bitcoin ne ranar 4 ga watan January 2008. Domain ɗin mai suna bitcoin.org. So shi wannan bitcoin.org shine domain na shi Bitcoin, wanda ɗaya daga cikin supporters na farko wa Bitcoin kuma wanda ya fara receiving Bitcoin transaction shine shahararren programmer ɗan ƙasar America mai suna Hal Finney. Hal Finney ya yi download na Bitcoin software ne a ranar da aka ɗaura shi akan intanet. So daga bisani bayan ya downloading na shi software, sai shi Satoshi Nakamoto ya mai transaction ɗin Bitcoin guda 10, wanda su ne transaction na farko a Bitcoin, a tarihin Bitcoin gabaki ɗaya. Inda daga bisani Satoshi Nakamoto gabaki ɗaya shi ya ɓace ma, wanda har yanzu ba a san yana raye ko yana mace ba, kuma babu wanda ya san fuskarsa. So har yanzu dai shi Satoshi Nakamoto maƙirƙirin Bitcoin babu wanda ya san sa, amma dai daga baya wasu sun ta claiming cewa su ne Satoshi Nakamoto, inda wani mutum kawai zai fito ya yaɗa cewa duniya cewa shi ne Satoshi Nakamoto, wanda kuma suka gagara proving cewa su ne Satoshi Nakamoto. Duk wanda ya fito ya ce shi ne baya iya proving. So babban dalilin da ya sa kuma baya iya proving shine cryptocurrencies kamar yadda kuka sani, ita transaction nata da komi nata transparency ne.
wanda suke fitowa su ce su ne Satoshi Nakamoto sun gagara kawo wannan wallet address na wanda aka yi transaction na farko, kuma dole shi kaɗai wannan shi Satoshi Nakamoto shi yake ɗauke da wannan wallet address ɗin. So kamar yanzu a ce kana aiki da banki ne, a ce in ka tura wa wani kuɗi kowa zai gani, kowa zai ga iya account number ka, amma ba za a ga account name, ba za a ga hotonka, ba za a ga komai ba, iya account number. So haka Bitcoin yake, duk wanda ya yi transaction za a ga iya address nasa, ya tura wa wallet kaza ko ya karbi kaza daga wallet kaza, amma babu wanda ya san sunansa ma, kuma babu wanda ya san hotonsa. So wannan address ɗin an san sa, amma kuma ba a san hoton Satoshi Nakamoto ba, sai kuma sunan da shi kuma ya bayyana, wanda wasu suke kyautar da zaton ma sunan kawai ba ma sunansa bane, kawai da ya saka haka ne domin ya deceiving al'umma. So wannan dalilin ne yasa har yanzu duk wanda ya fito ya claiming cewa shi ne Satoshi Nakamoto kuma bai proving wannan wallet address ɗin, bai sa ba a yadda cewa shi ne Satoshi Nakamoto. So wanda kuma ake tunanin shi Satoshi Nakamoto a yau inda zai bayyana, ya bayyana kansa, ko kuma in har yana raye dai yana ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya, saboda adadin Bitcoin da suke wallet ɗinsa ba na ƙaramin kuɗi ba ne. So a shekarar 2010 ne aka yi transaction na farko da sunan sayan wani kaya na zahiri da kuɗin intanet, wato kuɗin Bitcoin, inda aka sayi pizza guda 2 da Bitcoin guda 10,000 ranar 22 ga watan Mai 2010, wanda a wancan lokacin farashin Bitcoin guda 10,000 yana ƙasa da gabaki ɗayansu suna ƙasa da, ba gabaki ɗaya ba kai, duk Bitcoin guda ɗaya yana ƙasa da dala 0.01. So wanda idan aka haɗa su gabaki ɗaya dai bai wuce irin dala ɗaya haka ba, ban dai wannan calculation ɗin ba gaskiya. So amma dai bai zai wuce irin wannan kuɗin ba. Aka sayi Bitcoin guda 2, aka sayi pizza guda 2 da wannan Bitcoin guda 10,000, wanda a yanzu kuma da nake bidiyon nan price na wannan Bitcoin guda 10,000 ya kai dala miliyan 200,249 da wani yan kai haka, wanda kuma a farashin naira yayi daidai da dala biliyan 140 da wani abu shi ma, ko in ce ya haura dala biliyan 140 da wani abu a kuɗin Najeriya, naira biliyan 140 da wani abu. So kun ga ba ƙaramin kuɗi ba ne, wanda hakan yake ƙara jawo mutane cikin duniyar cryptocurrency, ganin cewa duba da yadda ake samun irin waɗannan kuɗaɗen, wanda yanzu idan da a ce misali ka ɗauki kuɗinka wani da bai haura dala 1 ko dala 100 ka saka a wancan lokacin, ka sayi wani ko fili ko wani asset dai haka na zahiri, wanda zuwa yanzu shekara wajen 14 har yanzu zaka tarar bai wuce, zai dai baka wani riba haka, amma bai taka kara karya ba, wanda to a wancan lokacin inda cryptocurrency ne ka saka wannan kuɗin, ka saka a coin mai kyau, duk da ma Bitcoin kan sai dai yanzu kan a ta bada tarihi tunda shi wancan ya riga da ya wuce. To wanda ko a yanzu in ka saka ka samu project mai kyau, kai holding din wannan long time din shekara 14, gaskiya ko dala 100 ne ba ƙaramin kuɗi za ta baka ba da ikon Allah, in dai ka samu project mai kyau kuma kana da rabo. So wannan shine babban dalilin da yake ta jawo mutane cikin duniyar cryptocurrencies. So a watan April 2011 aka samar da wani kuɗin intanet mai suna Namecoin. So wanda daga bisani bayan Namecoin din a watan Nuwamba na 2011 din shi ma aka samar da kuma wani coin bayan shi mai suna Litecoin. So zuwa yanzu dai an sami sabbin kuɗaɗen intanet da yawa, kuma suna taka rawa sosai wajen samun wasu mutane da suka ƙara shigowa cikin harkar, ma'ana suka gayyato mutane cikin harkar, wanda a wani fanni kuma yake affecting din manyan coins, tunda dole sai an rage sakawa wasu manyan coins din kuɗi, ko kuma ma an ciro wasu kuɗaɗen daga cikin manyan coins an yi investing a ƙananan coins domin su bada riba mai tsoka mai gwaɓi.
tunda kamar yadda kuka sani yanzu abu ne mai sauƙi a ce maka sabon project ya maka times 2 misali, amma zai yi wuya Bitcoin ya maka times 2 irin a ƙanƙanin lokaci, saboda shi girmansa ya yi yawa. Dole yana da buƙatan adadin kuɗi mai yawa, tunda total market cap nasa yana da yawa, to shi ma dole yana da buƙatan adadin kuɗi mai yawa kafin ya maka times 2 ma. So yana mugun wuya a 24 hours ma kaga Bitcoin ma kawai yayi plus 10 ma ko plus 20. So amma kun ga ƙaramin coin abu ne mai sauƙi yayi plus 1000 ma a 24 hours. So wannan yana daga cikin dalilan da yasa yake affecting ɗin manyan coins, ake ciro kuɗaɗe daga manyan coins ko kuma ake ƙin sakawa manyan coins kuɗi, ake sakawa ƙananan coins. So insha Allah dai wannan shine in brief introduction na shi cryptocurrencies ɗin da yau muka samu muka yi, wanda zuwa gaba bidiyon mu na gaba za mu yi bayani ne akan menene blockchain da kuma wasu coins da suke ɗauke da blockchain tasu ta kansu, da kuma bambancin coin da kuma token, wanda duk yana ƙarƙashin wannan blockchain ɗin ne insha Allah, yana ƙarƙashin darasin mu na blockchain. So ku huta gajiya.